idan muka je gidanta kin gane ko za a gaya mata gaskiya cewa bikin nan hobi kamata a ƙara shi ba a bar shi haka nan kawai a bar shi haka wallahi kai kanan baban mu ne kanan baban ku ha ba da Allah ya sai na man hon to yanzu ya kenan da hiya sai a ayo ai ba mi magana da zamu yi ba ko kamar ya magana kai akan kanan baban mu nan zan mulakanci da kai inda zamu iya wulakanci da Allah ka kyale ni ba mu gama maganar mu ba ko ina zaki ina zaki malama lafiya lafiya na ji kamar kana man hon ni ne muke wani aina ba da ke nake ba ina magana da kani na ne kai wai wai me ki zamu kani sai ai sai kiran kowa ba za ka wallahi ga ma ai ban lura da kai bane ba mota ce ashe ka canza mota fa ka ce min ko to ina wayar ka take ina ta kiran ka ke ina ankul din nake ankul din ki ne wannan ne hadina dake kai mata mata wai ce man tai ankul din ta ne ina zaki zo mana wai ankul din ta ne wai wai kaji daga kai hon wai ankul din ta ne kai yanzu kai ma wanda abin ka baka kallon kamannin ta ai ka san dole a rana ai lalle dole a rana tunda an saci zanin mahaukata mu je cikin mota kawai mu je abu ankul da gudu ba wando